وسادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. bayan miƙa godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da jaddada yabo ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam, muna ƙara gode wa Allah da ya dawo rayukanmu zuwa wannan rana kuma wannan masallaci mai albarka don ci gaba da ainihin wato karatun wannan littafi da ke bayani akan tarbiyya a ƙarƙashin koyarwar addinin musulunci. Za mu tashi a cikin lamba ta 6 inda malam yake masa suna da ta'awunu zaujai fi bina'il usrati wa tarbiyatil aulad, wato taimakekeniya da ma'aurata ke a zaujen da ma'ana miji da mata, irin taimakekeniyar da za su yi a tsakaninsu don ganin yara da suka haifa ƙarƙashin arziki da Allah ta'ala yi musu, yaran sun amfane su, sun amfani al'ummar da suke tare da su. Malam ya ce wa bizawaji ya ta'awanu zaujani ala bina'il usra, watan ta hanyar aure ne miji da mata suke taimakekeniyar junansu wurin gina zuriya. Komai da abin da ake gina shi da shi, gida ana gina shi da laka ko da yashi ko da siminti ko da shuci, a yi gidan shuci, ciyawa a zanna, kowa da irin karfin da Allah ta'ala yi masa. Amma cikin hikima ta Allah tabaraka wa ta'ala, da mawadaci da talaka, da malami da almajiri, da basarake da wanda ke ake shugabanta, za ka samu wurin gina al'umma duk aikin ɗaya ne. Sai dai ka ga wani ya gina zuri'ar shi da concrete a siminti, wani kuma ya gina da tubalin toka. Kasan tubalin toka ko baya gini. Malam ya ce ta hanyar aure ne kawai ake gina zuriya. Wata hammulil mas'uli, kuma ta hanyar aure ne ake ɗaukan nauyi da Allah ta'ala ya ɗora akan ma'aurata. A daidai lokacin za ka ga wancan mace ce namiji ne sun samu ɗa ko ya ta hanyar da bai dace ba sa ɗaukan takalifin tarbiyyantar da su, bal ba ma sa so a jingina su da su. Fa kullum minhuma yakmulu amal al-akhar, kowannen su tsakanin miji da matan nan za ka samu suna yin tarayya wurin cika aikin waninsu. Akwai inda mijin ko uban zai zanto ya gajiya, dole matar ta ɗauka ta ɗora. Akwai inda za ta gajiya kuma dole mijin ya ɗauka ya ɗora. Ba kamar yadda ake faɗi yanzu, ai mace ta fita ta je ta nemo, shi ma miji ya nemo, a tare a taimakawa juna. Ai haka yana da kyau, amma hanyar da aka bi na fita macen ta nemo fa, shi a fahimtar malam akwai ainihin wato matsala. Sai ya ce falmar'atu ta'malu dimni ikhtisasiha, mace tana aiki dangane da abin da yake bance ta. Bai ban mu haka nan ba, sai bayyana muna wa ma yattafiqu ma'a tabi'atiha wa unusatiha, da abin da ke dacewa da ɗabi'ar mace da kuma kasancewarta mace, ɗabi'arta da kasancewarta mace. Malam ya ce wa zalika fil ishrafi ala idaratil baiti, a ina ne mace ta yi zarra, shine wurin kula da ababen da ke cikin gida, kama da mijin da 'ya'yan da kayan gidan da kayan 'ya'yan da namijin. Ashe mace wannan shine aikin da take yi. Wal qiyamu bi tarbiyatil aulad, kuma dole mace a cikin aikinta ta yi tsaye wurin tarbiyyan 'ya'yan da suka haifa da mijin. Shine malam ya ce wa sadaqa man qala, wani malami daga cikin magabata ya yi gaskiya cikin abin da yake faɗi, al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyiban a'raqi,
watan uwa ita ce makaranta ta farko ga 'ya'ya. Idan ka tattali uwa tun wurin auren ka nemo uwar albarka, to za ka tabbatar da samun zuriya masu albarka. Ai ko sanda ka tattali uwa mutuniyar kirki 'yar albarka 'yar babban gida ta hanyar mutuncin uwayenta ba mai suke mallaka ba na kuɗi ko na sarauta ko abin da ya kama da haka, to lallai ka samar da wasu irin al'umma waɗanda za su rika fitar da tsatso wanda yake mai kyau. To wannan mun ji primary assignment na mace a gidan mijinta shi ne ta kula da gida da ababen da ke cikin gidan, kama daga 'ya'ya da kayan gidan. Kayan mijin ya zama kayanta ne, ba kayanta nata namijin nasa ba, a'a yana za ta alkinta kayanta, to ya zanto kayan mijin shi ma ta kula da shi matuƙa gaya. Sai malam ya ce warrajulu kadhalika ya'malu dimni ikhtisasihi, shi ma namiji haka yake yana aiki ne dangane da abin da yake bance shi, wa ma yattafiqu ma'a tabi'atihi wa rujulatihi, da abin da ya dace da ɗabi'arsa da kasancewarsa namiji. Allah ta'ala ya ce mun awa mai yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Mata kenan cikin ƙawa da karere da yin magana ana ɗan jin kai, haka Allah ta'ala ya halitta mata. Amma wurin dambe da faɗa ai ba za ka samu mace a gurin ba, sai namiji. Me yasa aka ce ihu ɓarawo ba ka taɓa kawo cewa mace ce? Namiji ne, namiji ne. Shi ne har malamai suke cewa ka fito sallar asuba sai aka yi kuwa ɓarawo, sai ka kai mashi dafi ka rungumo shi gashi kai alolan sallar asuba, sai ka je ashe mace ka runguma, suka ce alolan ka na nan? Alola tana nan. Malam ya ce ƙware kuwa ba da niyya kai ba, yau dole ya rungu ɓarawa ɗayan biyu ne, ko ya mutu ko ya kashe ɓarawa, ko haka nan ba. To kaga kenan niyyarka ba ta ka taɓa ta ne don ka ji daɗi ba. Ashe ya nuna mana, yasa ko a wurin sata Allah ta'ala sai ce as-sariqu was-sariqatu, bai gabatar da mace ba sai ya gabatar da namiji saboda jan hali wurin sata. Wajen zina fa sai ce az-zaniyatu waz-zani, in ka ji an yi zina to kashi 99 na ababen da ya sababa zinan daga mace ce. Ko dai irin mugun tufa da suke sawa yanzu suna tafiya kasiyatin ariyat, dole sai su jawo muqaddimatin zina. Me yasa Allah ta'ala ya ce su sa yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sa tufa ya ja ƙasa. Zalika adna Allah yu'rafna fala yuzain. To mace ta sa tufa matsatse, ta kawo gele ta yafa, kuma ta fito tana tafiya ɗas, namiji dole ya sha'awarta, dole a riƙa refin nasu a masa ababen da bai dace ba. Kaga ashe wannan ɗabi'ar mace ce, haka kula da gida da ababen da ke cikin gidan shine wajibinta. Shi kuma malam ya ce namiji yana aiki ne a matsayinsa na namiji da irin ɗabi'arsa. Wa zalika fi sa'i wara al-iyal, shine kaiwa da komowa dan iyalinsa ya nemo abin da za su ci. Ashe ba haƙƙin mace bane ba ta nemo abin da za a ci. Namiji zai fita ya je ya nemo. Yasa Annabi alaihi salam ya ce wallahi la ayyakhtatiba ahadukum, ɗayan ku ya je ya yi ice ya saro ya ɗora a bayansa ya zo ya saida ya ci da iyalinsa, khairun lahu min an yas'ala an-nas, shi yafi alkhairi sama da ya rika roƙon mutane. In ya zama cima zaune zuciyarsa ta mutu baya iya fita ya nemo da aikin ƙarfi, sai ya koma roƙo. Ana nan sai ya ga matar shi ita ma ta fita layi tana roƙo, daga nan sai ta koma cikin gari, da Allah a taimaka mana miji gidana, wani ma ya gudu ya banni, wani kaza da ƙarere yake ta faɗi don ta samu ta asiri ya rufu. Daga nan wani na taya mata fasikanci sai ta bi, sai ta bi. Kaga ashe miji shi ya bada lasisi aka gabatar da haka. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai malam ya ce wal qiyami bi ashaqqil a'mal, kaji namiji shi ke tsayawa da matsanancin aiki na wahala don ya ci da gidansa. Ashe dole mu fita mu nemo. Wa himayatul usra min awadi zaman, sannan ba ma
zuriyan kariya tsawon lokaci za ka samu namiji ke yi. Yaro da an je makaranta an ce kuɗin makaranta, fensil, takarda, bairo, sai dai zo cewa uwar an ce mu kawo. Ita kuma ba za ta nufa baban ɗan. Wata sa'in ma yaron da ya zo daga makarantar kawai kana shigowa zai ce baba an ce kaza an ce kaza. To ku rika faɗi da wurin wannan, yanzu da saya ta waye kawai ka ce man yi kaza. Kuma kila ya faɗi wa baba tashi tun jiya, ita kuma bata faɗi maka ba. Kaga ashe kai kana nan a jingine, duk tsayuwa da matsalolin iyalin yana kanka ne. Wa masa'ibil ayyam, kai fitintunuwa na rayuwa, musiba ta yau da kullum yana kan waye? Namiji ne. Yasa Hausa ake cewa idan mai gida ya kwanta bai lahiya duk gidan ba lahiya. In ka ɗa ne ko mata za ka samu da sauƙi tunda shi zai fita. Kana ina mutum na kwance shekara 10 yana jiya, matansa in saya ta waye ya jiki da sauƙi, to ya za a yi? Kai in ba haƙuri ya wani ba sai ban ko zaki ba. Tare da kuma kwanaki da kun kwana kuna bacci ni na tafa wai nan. In ka ga mace bata tambaye ka wani ta juya ta ga ba ka iya motsi. Amma mutukan za a ce sannu a jiki ka ce alhamdulillah mun gode ai yau ya fi jiya, to tana nan sai to a san dai kwana 5 mun ga yadda jikinka mun yi haƙuri muna ta ce nan yana nan, to ya za a yi? Wai tana tunanin ɗan abin da ake zuwa ana baka na sadaka a samu a ciki da su. Mace kenan annabi alaihi salam ya yi gaskiya wala. Sai malam ya ce wa fi hadha yutimmu ruha ta'awuni ma baina zawjain, watan ta tsayuwa da haƙƙin mace da ya kamata ta yi da tsayuwa da haƙƙin namiji da ya kamata ya yi a gida shine ake samu a cika taimakekeniya tsakanin ma'aurata. Wa yaslani ila afdalin nata'ij, da mijin da matan sai su kai zuwa samar da wasu ƴaƴa masu albarka, a haifar da yara masu albarka. Malaman tarbiyya suka ce yaro tun yana cikin babarsa 40 1 2 3 da annabi alaihi salam ya ce yana kaiwa 3 a busa masa rai yake fara ɗabi'antuwa da ɗabi'ar uwayen shi. In cacan baki suke suna sa'insa suna faɗa, to ɗan na ciki yana koya. In tana irin kayan mai gidan ba tare da ya sani ba, tana rage cefane, duk yaron da yarinyarta zai ɗiba. Inda mahaifin da mahaifiyar suna faɗa a gaban 'ya'yansu, ai za su aurar da 'yar ta koyi faɗa a hannun mahaifiyarta tsakaninta da babanta, saboda ni ma na ga suna yi. Ai shi watan yaro duk abin da uwa yake yi ko malami suke yi karantarwa ce. Karantarwa ce. Kaga kenan ashe yana da buƙatar in za a yi zaman rayuwar a yi ta mai tsafta ta yadda yaran namu suna karanta ne. Wata wani malami mai ce wani yaro kakansa wanda ya yi baban shi, to yana cewa yana da mata, sai zama ita kakan shi wacce ta haifi baban tana ce masa mijina, kaga ai jika da kaka yaro zai zama miji a ɗabi'ar al'adarmu. To sai zama shi kuma baban shi mahaifinsa yana dukar uwar shi, kuma ya san ana cewa baban shi mijin mahaifiyarsa ce, shi kuma mahaifiyar uwar shi mahaifiyar shi tana ce masa mijina, kakan shi tana ce masa mijina. Ya ce ran nan suka je gona aka yi itace aka ɗauro ma yaro tun a can sai ya samu wata tsabga mai kyau. Malam sai yana dawowa kawai sai nufi ɗakin kakan shi ya fara zuba mata itan nan. Maka tana mijina lafiya, sai bugunta yake yi. Aka zo aka kamo shi, aka yi sai ce wallahi gani ne babanmu na dukan matar shi, ni ma shi ne zo da ki matata, shi bai ɗauka wa zunubi ba ne. Kaga an karantar da shi malam, an karantar da shi. Daga nan baban malam ya ce baban sai ya kame, bai koma cin mutuncin matar ba, balle haka ya ga duke ta, saboda ya gane wannan yaron ya koya. Shi ya daki uwar yaron shi kuma ya daki uwar baban shi, yaro kuma ba da shi bai da ko zunubi wala. Tana ce masa mijinta, to baban shi ya daki matarsa, shi ma ba zai daki matarsa. Allah ka shirar da mu. Ashe uwaye da almajiran da mu almajirai da malumanmu rayuwar mu duka
aban koyi ce ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To fi rasulillahi shi annabi alaihi salam an ce ana koyi a gurin shi, koyi masu kyau tana ga annabi alaihi salam. To kai ma malami ko mu almajirai ko kuma uwaye ana koyi da gare su mai kyau ko mummunan koyi. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai malam ya ce wa atyaba samarati fi ida'i auladin salihin. Idan ya zanto miji da mata kowane ya bada haƙƙin da ya kamata ya bada, mace ta kula da gida, namiji ya kula da nemo abinci a waje ya kawo a gida, to za a fitar da wasu ‘ya'ya waɗanda suke salihai. Mafiya daɗin abincin da za a fitar a tsakanin mace da namiji shine ‘ya'ya salihai ingantattu. Ka iya cewa duk abin da za ka ci mai daɗi a rayuwar duniyar nan bai kai daɗin tsakaninka da matarka ku fitar da ‘ya'ya masu albarka ba. Wa tarbiyatu jilin mu'minin, sai malam ya ce kuma za a samu wata tarbiyyar al'umma masu yawa waɗanda suke muminai. Ta yaya za a samar da wannan? Ta hanyar uwa da uba kowane ba da haƙƙinsa. To wa'innan yara da aka tarbiyyantar da su za ka samu ya hamilu fi qalbihi azamatul iman. Kowane ɗaya a cikinsu za ka samu zuciyarsa ta ɗauki daraja da kima da mutunci na imani, saboda mene? Ya koya daga tsatso na albarka. Ashe idan muna so ‘ya'yanmu su taso su zanto masu albarka, to mu shiga gaba. Wa fi nafsihi ruhal islam, za ka samu a zuciyarsa kuma akwai ruhin musulunci. Akwai ruhin musulunci. Yanzu ba su yara ƙanana, lokacin muna Kano muna karatu mun yi aji da wani ɗan gini mai saune. Da ya zo Najeriya ya ce matsalar Najeriya ba mihna, ba aikin yi. Najeriya laisa laha mihna. Ya ce su a gini musu malami na addini a yafi ƙarfin wulakanci. Kuma wallahi tallahi sai dai yi aiki don neman rihin asirinsa, amma ba wai don abin da zai ci ba. Gwamnatin ƙasarsu ta kula da su yadda ya kamata. Sai ce babban abin da ya burge shi da Najeriya, kowa musulmi ne mai bin musulunci, saboda a gini mai sau in ka je yaro ɗan shekara 15 zuwa 20 ba za ka same shi a masallaci ba. Sai zo Kano da asuba ya ga yara ƙanana irin wayannan kawai aka sallah da su. Ya ce kai Najeriya ta burge shi. Kaga ashe alhamdulillah kowane ƙasa yana mana kyakkyawan zato, mu da ɗiyanmu ƙanana za ka ga mu riƙe addini. A muna da wannan abin ƙwarai da gaske. Sai dai kowane bai rasa irin 'yan matsalolinsa daban-daban. To a Najeriya ko malami ka tsaya cewa kana jira sai an maka, ai wayar da na daka Allah na bata ruwa, to zai ta bata da zartsi. Wallahi kuwa. To bai fita ya nema ba. Kaga ba zai je ya nema ba, su kuma ba za su bashi ba. Daga nan sai ya samu wata aya ya murɗe mata wuya ya shaƙe ta mata kuskurima inda zai dada dawo Alhaji rai, Alhaji Miku. Shek Abubakar Gumi Allah ji kansa a littafin Saradul Azhar ila ma'anil Qur'an yake cewa inda Allah ta'ala ya soki masu ɓoye ilimi, sai ce malam ya ce a ƙarƙashi watan suna ɓoye ilimi ne khawfa fawati ma ya'khudunahu min safalatin, tsoron abin da suke karɓa daga wawayensu ya daina zuwa. Ya daina zuwa. Saboda haka kenan malami rabbani shine wanda zai tashi ya tsaye wurin buɗa. In ka zo ka isko shi a hanya, dama ka gan shi ya kama hanya, to goya shi ka ƙara kare shi. Ba zama yi kawai da sai ka fito nan za ka yi aka raba kan lanin zai. To kai dai ka gane so yake ka rage masa hanya. In yau ka yi gobe jibi sai ga mutum ya fita ta wancan layin. Amma kawai ka gogo ai maza na jira ɗauki malam, ni zan ɗauke shi. An ga sai ya ta waye bai damu da mu ba, kawai ya kawo kansa. An zo za a kankare ko aikin gini ko kwadago a gona, malam ya zo an shiga an yi da shi. Aka raba kallon har da ku ya ce ba ka gane karatu ba kenan, inda ka ce har da ku. Ai malam ka shiga a yi,
to duk wanda zai zo ya baka sai ya baka abinda shi yana jin daɗi ya baka ba dan ka rasa ba, kai kuma ka ne masa addu'an albarka. Ina fatar an gane. To saboda haka nan ashe ruhin musulunci yana shiga a zukatan yara a ƙarƙashin koyarwar da uwayensu suka yi musu. Sai Malam ya ce bal yan'imul baita bi ajma'ahu wa yarta'u wa yuhanni'u fi dhulalil mahabbati was salami wal istiqrar. Samar da tarbiyya ingantacciya ga 'ya'ya to yana sanya albarka gida, kaga yana cikin ni'ima da albarka, kowa kaje yana ƙoƙarin ya samu ya zuriya da irin zuriyar wannan gidan. Ina fatar an gane. To me yasa an ka diba za ka ga manyan maluma kowa na ƙoƙarin ya je ya yi alaƙa da su ko ya samu ya aure a tsakankaninsu? Ai saboda tarbiyyar da suka samu Allah ya amsa ya albarkace su kuma suka guje wa duniya. Za ka ji malamai suna yawan buga misali da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kai ka san a dai zahiri alaikum bil zawahiri wallahu tawalla sara'ir. Ai ba wani malami rabbani irin shi. Malam babu, ga duniyar ta zo sai ya sake ta irin sai na Umar ya sake ta. Ka duba rijal haular Rasul sallallahu alaihi wasallam da aka bada tarihin sai na Umar. Duniyar ta aure shi ko tallaka ha albatta, ya mata saki battata ba raja'i ba. In ana 100,000 ya mata ba ita ta sa gaba ba. Ɗansa yana kuka sai na Umar ranar sallah ba abin da zai ba yaran shi, ba tufa. Yaron ya zo ya ga sai na Umar ya yi jungum, hankalinsa ya tashi. Ya tambaye shi me ya faru haka? Sai ya ce ina bakin ciki da damuwar 'ya'yan kowa sun samu tufan sallah, ku ba ku samu ba. Sai ce ashe ba kai ne ke gaya mana Ubangiji ta ala ke bayarwa yake hanawa ba? Yo ai bai baka bane. Me rage? Kaga shi ya nuna Umar radiyallahu anhu ya karantar da su samu da rashi na wane ne? Na Allah ne. Matansa suka ce tun da ya zama amirul mu'minina tufan mu ma yana mana yawa saboda rama. Yace ghalas su'udu fil madina, kayan miya yayi tsada a Madina, ba a koma sa kayan miya a abincin uwar saboda kayan miya yayi tsada. Kaga ya karantar da yaransa ya za su yi su taso da irin wannan ɗabi'a. Allah ka shirya mu. Sai malam ya ce daga cikin ababen mamaki na wannan addinin musulunci namu shi yake cewa to fala ajaba anna shari'atul islamiyya qad umirat bizawaji wa haddat alayhi. Ba abun mamaki bane ba da shari'ar musulunci ta wajabta yin aure, ta yi umarni da a yi aure, kuma ta kuɗaitar da a yi aure. Ai alkhairin da daɗin auren ba zuwa gare ta yake ba, zuwa ga mu ne da muka yi. Ina fatar an gane. Wa raggabat fihi, kuma ta kuɗaitar, ta matsa, ta ce matukar da hali a yi wannan abin. Wa sadaqar rasul sallallahu alaihi wa sallam alqa'ila, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi gaskiya inda yake cewa mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi azza wa jalla khairan lahu min zawjatin salihah. Wato mumini bai amfana da wani abu ba da yake da alkhairi bayan yayi imani da Allah sama da ya samu mace ta ƙari, mace ta ƙwarai. In amaraha ata'athu, jira take kawai ya ce ta yi, idan ya mata umarni za ta marmaza ta yi da'a a gare shi. Wa in nazara ilaiha sarrathu, in ya kalle ta sai ta sa shi farin ciki ya ji daɗi. Wa in aksama alaiha abarrathu, in ya rantse game da ita za ta kubutar da shi. Ce wallahi matata in ta tambaye ni gida ɗaya ko ana muzuru ana shawo ba za ta ƙara wani gidan ba, matuƙar ba izini na. Ana zuwa aka bincika sai aga haka. Wallahi matata kuna zuwa za ku same ta tana salatu duha karfe 9 zuwa 10, da an je aga tana yi. To ita ce matar kirki. Wa in ghaba anha, idan ya fita ba ya gida, hafizathu fi nafsiha wa malihi, sai ta kiyaye kanta ta kiyaye dukiyar shi. Mace nawa ke nuna nata ne, ba abun da ya dame ta da kayan gida.
ko ya kyau ko gare ya kyau, a ebo kayan gona a kawo a ce to a zo a sussuke masara, wai ai ba su suka na zo yi ba ni a kaji sakarci. Fatima yar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, ko gaban matan aljanna ce. Ta wata ce ya rasulullah kaga hannuna yayi boro ya faffashe saboda faskare, ka bani yar aiki a cikin yan aikin gidan nan su je su rika ma a matsayina na yar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace ba na baki abin da yafi yar aiki ba. Ta ce menene? Yace duk dare kan ki kwanta ki ce subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, yafi yar aiki. Ta je ta rike tana ta yi. Ina fatar an gane. Kaga ashe ba laifi bane ba mace ka zo da ice ta faskara, ba laifi bane ba ta maka tuwo, ba laifi bane ba ta maka wanki. Malamai suka ce ba inda aka ce wai mace kawai ta zauna ta haihu shikenan ba za ta yi tuwo, ba za ta yi shinkafa ba za ta yi dambu, a ba gaskiya bane, ba inda shari'a ta ce haka. Malam ta zo ta tuka. Annabi alaihi salam mun samu yakan zo ya taya matansa iza wuta tankade ran da gari ya samu, ran da bai samu masu tarayya wurin kwana da yunwa. Ashe in mata ba sa yi wa annabi alaihi salam aiki za mu san wannan? A mata dole ku tuka mana tuwo, ku mana wanke-wanke, ku mana guga in kuna son ku cika da imani. Saboda haka nan mace ta kware ita ce wacce in mijinta ya kalle ta sai ta faranta masa rai, in ya umarce ta ta marmaza ta yi. Yasa Wahid Bali a littafinsa Sihrul Halal fi tasaddi lil saharatil ashrar, wani miji ya zo ya ce ya Sheikh ni kam suhirtu amma sihiri. Ya yi littafin ne ya ce sihiri ne na halal don a katangace mata ko maza da zuwa wurin ‘yan bokaye da maɓarnata. Sai zo ya ce shi ka matarsa ta masa sihiri a yadda yake gani kuma da yadda mutane ke faɗi, saboda irin ababen da yake wa matar. Wahid Bali ya ce na masa ruƙiya aka karanta masa ayoyin ruƙiya ba aljannin da ya motsa, ko abin bai canza zani ba irin abin da yake wa matar. Ya ƙara dawowa ya ce duk wasu ayoyin sihiri da ayoyin menene da na jin da ruƙiya duk ba abin da bai karanta masa ba, amma dai wannan matsalar bata kau ba. Sai ce ba ni labarin yadda take tsakaninka da matarka. Sai ce to tsakanin shi ga Allah tun da ya aure ta har zuwa yau sun yi shekaru harshensa bai taba shiga tsakanin haƙorinsa ya tauna ba. Kaga wani bayani irin su na masu hikima da ilimi, ma'ana ba su taɓa faɗa ba ko sa'insa. Ya ce to da wannan ne ya sa ni kuma ba na sanin sanda nike mata abin da nike mata. Ya ce idan na yi waƙi ina fitowa ba na cikakken minti ɗaya zan ce ku yi haƙuri zan je in ga matata yadda na barta zuwa yanzu tana nan kalau. Sai shigo ya ce yadda na fito kalau ita ce a ba matsala, sai ya koma. Wannan ababen ya sa sai suna cewa ai sihiri ta masa. Ya zama mijinta ce, ya ce ai shi mijin kantace ne, kantace ya mata. Ashe in ka zama mijinta ce ma baka goge wurin zama da mata ba, ka zama mijin kantace kawai, saboda ba za ka zama mijin kantace duk abin da ya kamata ta maka na kwantar da hankali da biyayya ta yi, to ba za ka san sanda za ka yi mata abin da kai ma baka sani. Ya ce in ta aike shi baya ganin kowa a fuskansa, sai ya je da za ta ce ka ga daga nan ka tafi yan randa kuma a kafa kar ka sake a baka lift, wallahi ko an a karama kalla zo ko ya ce a ta ce kan hawa mace dukkuwa, wani haka zai tafi ba zai iya ba, saboda mene ya abun nan. Ya sa Wahid Bali da ya kawo wannan bayani a littafinsa a karken babin sai ya ce wa hadhihi nasihatun ghaliya uqaddimuha ala imra'atil mu'mina, bai ce musulma ba. Ya ce wannan nasiha ce mai tsada wacce nake gabatar da ita a mata muminai. Ashe duk wacce bata mai da mijinta kantace ba ta hanyar kyautata masa da yi masa biyayya, to har bata zama mumina ba malam. Allah ka shirya da mu. Annabi alaihi salam ya ce a duniya mata, wato duniyar nan dai wurin jin daɗi ne gaba ɗayan shi.
wa khairu mata'iha almar'atu salihah, kuma mafi alkhairin jin daɗin duniyar nan ka samu mace ta gari. Ka samu mace ta gari. Kaji dai ya ce muna bayan imani mumini mutum bai samu abin da ya fi alkhairi sama da mace ta ƙware ba. Don in mutum ya samu mace ba ta ƙware ba, in ta doka masa kai to duk unguwa sai ta da hankalinsu, kuma wallahi su ne wala. Me yasa shugabanni za ka samu wata sa'in sun zo a gida a buga masa kai su zo su huce a kanmu, bai san ma abin ya faru ba malam. Mace da kake ganin ta, Allah ka shirye su da mu baki ɗaya. Ko wani malamin mu a Zaria, Malam Aliyu, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ana karatun tarbiyya a secondary school, wata kulliya da aka taɓa buɗewa a nan Basawa, sai zama malam ya zo yana karantarwa haka, sai yake cewa a nan Zariyar su wata mace mijinta malami ne, duk bayan magariba yana yin wa'azi kamar yadda muke yin nan, sauti na kai mata. Ta ce ta yanzu duk garin nan ba wanda ake ji ba sai mutumin nan, to kuma ba a gane ni ce shi ba. Wala kawai sai hamiya ya ɗauke ta, an gama karatu bayan magariba ya isha'i ya shiga gida ya ci abinci ya naɗa, ya ce sai da tsakar dare kawai ta tada shi, ta fara soke masa buhu mai ƴan na masifa. Kai kaɗai ne a watan maza, banda ƙaddara da ta riga fata, me zai kai min aure ka, kaza kaza. Ya ce wallahi har asuba bai bacci ba. The worst part, da ta tashi inda yake ɗauko rawani a baya sai ya ɗora rawani haka irin wanda ake yafa wannan, sai ta ɗauke shi ta kawo sikel ɗinta ta aje a gun. Wallahi malam ya ce da sikel ɗin nan ya ɗora akan hula ya shigo masallaci, bai sani ba, bai sani ba, ta gama da shi malam. Ya shigo masallaci, yana shigowa aka tashi, ladan sai ga sikel akan liman, bai tada iqama ba, sai bismillah. Sai wani alaji ya kamo hannu malam ya ce akarama kallah bismillah, ya bi shi kawai suka tafi. Sai ya zare tofin, sai ce to mu je. Malam ya ce har aka zare mai tofin nan bai san ma abin da malam mutumin ya ja shi da shi a waje ba. Sai da aka gama sallah sai ce mu je gidanka. Alhaji lafiya, ya ce mu je. Ya ce yana zuwa kawai buɗe mata zagi, yanzu kaza wulakancin da za a mana. Sai ta ce alhamdulillah an zo gurin. Ce wallahi ba laihin fari ba na baki, kawai ita tunda dai ta gane duk garin nan shi ake saurare, ita kuma ga ta a matsayin ta matar shi, ba wanda yake kula ta a matsayin matar malam, to za ta gaya musu wallahi duniyar nan ita ce shi ba. Jama'a mun gane? Tana so ta tallata kanta, ka gani? To a misali irin za ka samu iri daban. Wata kai mata magana sai ta ce in ba maka haka ba ai ban gwada ma halin uwata ba. In ka kuma akar makalla aka ba ka same ka ja mun sai ce kai kuma ka gwada mata halin ubanka. Me haƙuri? Kwana da gangarar da aka shawo aka zo yau ai ba kaɗan bace, har aka yi ka, to kai ma sai kai haƙuri. Ai duk wanda ya aura da nufin shi kawai 100% zai zama ji daɗi, ya yaudari kansa. Wallahi ba kaɗan ba. Uwaye dai suna da kaso mai tsoka na su zaunar da yarsu lafiya a gidan mijinta ta hanyar nuna wa mijin ka yi haƙuri. Ina fatan dai ana kallo alhamdulillah. Farko sanda zai auren ya samu gidan mutunci, kuma ya samu ma'unar ya yi sauƙi, ko ba haka nan ba. Amma a tatike ka amma zaka rariyar tankaɗan fate, ba sa ma na kuka da a dade ana yi ba tare da yawa, tana maka kankara sai ka mutu na roki. Amma da ka samu an sassafta maka, kuma uwayenta suna girmama ka, ko ta maka sai ka kalli uwaye ka ce ai wannan ba matsala. Yasa shari'a ba ta yadda mace ta kawo ƙarar miji a ɗauko mata a aji, me ya miki kaza. Kana faɗa ce wallahi ƙarya yake yi, kuma a gaban babarta da ba, kuma wai ta ce to na girma. Ai da ta zo ka fada ta faɗa, mutum zaki waka ba ni guri, kai kuma aka raba kallon abu a hankali, Allah lallaba ka da ka gari kowa.
to kaga ashe irin wannan shi ke samar da jil wanda yake mai kyau. Annabi alaihi salam ya ce duniyar nan gurin jin daɗi ne, mafi alkhairin jin daɗin a samu mace ta gari. Allah ka azurta mu da nagari. To idan aka samu mace ta gari, to za a samar da zuriya waɗanda suke masu albarka. Sannan zuriyar nan masu albarka ba su samuwa sai ta hanyar neman musu uwaye masu albarka tun farin neman auren. Wane gida za ka je ka nema? ‘Yarwa za ka nema? Shin ‘yar dangi ce? In an ce ‘yar dangi, ‘yar mutanen albarka ne? Ta za ka nema. Sai ga an samu ainihin wato al'umma ingantacciya. Shi ne sai malam ya ce to wa ilaikum ahammu hadhihi alqawaid wal ahkam. In dai ana so a sami zuriya ta ƙwarai, to tun farko a gina abin ala asasin din. Kai da za ka nemi auren, ka neme shi akan ginin addini. Ita ma da za ta yadda ta aure ka, ta gina soyayyarta akan ainihin wato addini. Sai malam ya ce naqsudu bid-dini huna, anan muna nufin addini hina natluqu lafzuhu al-fahmul haqiqi lil islam. Idan muka saki lafazin addini, to muna nuna cewa mutum ya fahimci haƙiƙanin musulunci shine addini, ba wai ya tara ilimi ba. Ai tarin ilimi da tarin wa'azi ba shine haƙiƙanin fahimtar musuluncin ba. Menene haƙiƙani? Mu'amala mai kyau. Shine malaman suke cewa abu uku ke sa a bi abin da Allah ta'ala ya ce. Farko mutum ya ji asam. Idan aka samu saurare, sai a samu alwa'ayi, an saurara kuma an kiyaye abin da aka saurara. Shine malaman hadisi suke cewa adapt. Ka ji abin da ka ji, kuma ka kiyaye shi, ka sa shi a zuciyarka, a kirjinka. La ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. To na gaba sai a samu almutaba'a, bin abin da aka ji aka kiyaye sai a aiki da shi. To nawa ne za ka samu malami ne, amma an kai ɗan wata 'yar mu'amala da shi kaɗan sai ka ji kai, karatun kuma nan malam nan, sai kuma a girmama shi saboda karatun, ko ba haka nan ba? Ashe an zo, me yasa Annabi alaihi salam ya ce a nemi zatul dini ne, ba zatul ilmi ba. Mace ta nemi zatul din, shi ma namiji ya nemi zatul din. Sai ce to nan muna nufin fahimtar haƙiƙanin musulunci ne. Wata tabiqul amali as-suluki li kulli fada'ilihi samiya. Sai malam ya ce kuma a samu tatbiqi na aiki. Sannan ai kokari duk wani abu da addinin musulunci ya zo da shi wanda akwai fa'ida a ciki, to ka lallaba ka samu wannan fa'idar. Wa adabihi rafi'a, da kuma ladubba madaukaka da addinin musulunci ya zo da su. Sai malam ya ce wa naqsudu kadhalika al-iltizamul kamil. Muna nufin mutum ya lazumci bibiyar addini, cikan nazartar shi, bi manahiji shari'ati. In kuma zai bi addini, ya bi manhajin shari'a da ta ce to ya kamata a bi gashi. Wa madi'iha al-khalida ala madaz zamani wal ayyam. Kuma ya bibiyi tabbatattun tsari na musulunci iya tsawon zamanin da ya samu kansa a rayuwa ko kwanaki. Wani zai samu zamani mai tsayi, wani kuma 'yan kwanaki zai yi. To 'yan zamanin da ka samu ko 'yan kwanakin da ka samu, mai shari'ar musulunci ta tafi a kai, to dole a bi wannan. Sai malam ya ce wa inda ma yakunu al-khatibu aw al-makhtuba ala hadha al-mustawa. Idan ya zama al-khatib, saurayi da zai nemi auren, aw al-makhtuba, ko budurwa da za a nemi aurenta a je a yi zance da ita, suka tsoro akan wannan mustawan ababen da malam ya kawo mana tun daga na farko, a gina auren a asasin din. Sai malam ya ce min al-fahmi wa tatbiqi wal iltizami. Idan ya zanto sun gina shi akan fahimtar addini da kuma lazumtar ababen da addinin ya zo, to yumkin an nutallika ala ahadihima annahu zu dinin wa zu khuluqin. Yana iya yiwuwa
in mutum ya duba mutum da zai aura mace ta diba wanda ya zo zai aure ta, namiji ya diba yarinyar da zai aura sai ya diba addini da kuma ɗabi'a. Ashe da addini da ɗabi'a ababe ne da suke ɗamfare da juna, ɗaya bai rayuwa sai da ɗaya. Shi yasa annabi alaihi salam ya ce addinu al-mu'amala, ko ba haka nan ba? Na'am. Wa indama yakunu al-wahidu minhuma ala ghairi hadha al-mustawa min al-fahmi wa at-tatbiq wal iltizami, idan ya kasance ɗaya daga cikin su bai duru akan wannan tsari ba na fahimtar addini da ɗabbaka shi da zumtar shi, to fa min al-badihi an tahkuma alaihi bi inhirafi suluki wa fasad al-khuluq. Wallahi abu mai sauki ne ka hukunta masa karkata, shine al-inhiraf. Zaka same shi karkatacce ne da kuma mummunan ɗabi'a, wal bu'di an al-islam. Zaka same shi ma sun yi hannun riga da musulunci, addini ya gabar shi ya yamma, kuma ƴaƴan da zai samar zaka samu duk haka suke. Shi malam ya ce mahama zahara lin nas bi mazahid salahi wa taqwa wa za'ama annahu muslimun mutamassik. Duk yanda mutum ya kai shi musulmi ne, mai riko da addini ne, mai kaza ne, wallahi in ya zo mu'amalarsa ba ta da kyau zaka same shi baya da amfani. Shine sai kawo ta hikaya ta Umar da za mu tsaya akan ta insha Allah. Wa ma adaqqa ma sannahu al-khalifatu al-adil Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Yace kai babu wani abu da ya kai matuƙa wurin inganci sama da fiye da abin da Umar adilin khalifa ya sunnanta shi. Lamma wada al-mawazin as-sahiha li ma'rifati al-ashkhas, lokacin da ya sanya ma'auni ingantacce dan a san wane ne mutum. Ashkhas, malamai suna cewa duk abin da aka ce masa shakhsun to yana iya ɗaukar na banza ya ɗauki na daidai, mutumin kirki. Yasa wani da yake bayyana ya rediyo take, almiziya ko sai ce huwa fil hayati muraffih wa mun'imun wa muallimun yumbika ma la ta'lam yatubika dunya wa annaka hauna. Zai baka labari, shi rediyo malam ne ya baka labarin yau da gobe da komai, ya zaga da kai duniya kana nan. Yanzu muna nan unguwar tsamiya sai ya bada labarin Amurka, ai mun je a VOA an yi kaza. Sai ya ce shakhsun ala bu'din nawaya tarannamu, ai wani mutum ne a nesan guri yana magana, kai kuma kana nan a nesan guri kai ba kana sauraron abin da yake faɗi. Shakhsun din nan mutumin kirki ne na banza ne, ya aka yi oho. Yasa sai Malam ya ce sai na Umar ya ba da ma'aunin da za a gwada shakhsiyar mutum wa izhari haqa'iqir rijal, da kuma bayyana wayannan mutane ya suke. Wa zalika hina ma ja'ahu rajulun yashhadu li rajulin akhar, lokacin da wani yazo zai ba da shaida akan wani bawan Allah da ya laifi, zai zo ya ba da shaida akan sa. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi a ta'rifu hadha ar-rajul, ka san wannan mutumin? Fa ajaba na'am, sai ya ce ya khalifa na san shi mana, sani farin sani kuwa, saboda unguwarsu ɗaya, layinsu ɗaya, masallacinsu ɗaya. Sai Umar ya ce hal anta jaruhu alladhi yu'rafu madkhalahu wa makhrajahu, kai ainihin makocinsa ne, irin makocin da ake iya gane shigansa da fitansa? Fa ajaba ar-rajulu la, sai mutumin ya ce a ba haka, layin mu daidai, ka dai san shi mutumin kirki ne, yana zuwa sallah, amma in san fitansa in san mu'amalarsa ban san wannan ba. Qala Umar hal sahabtahu fi safari alladhi tu'rafu bihi makarim al-akhlaq, shin kai tafiya da shi irin tafiyar da ake gane wannan mutum yana da ɗabi'a mai kyau? Ba ka gane mutum ya kai mutum sai bala'i ya same shi, ba ka gane mutum ya kai mutum sai alkhairi ya same shi. To ka yi tafiya da shi irin wannan wahalar hanya, yunwa ta ishe ka ta ishe shi, ya ebo ya baka ya ce kai cika rayu ni ko mutuwa in yi, ka yi irin wannan tafiyar da shi? Mutum ya ce fa ajabar rajulu la, sai ya ce a'a. Fasaha bihi Umar, sai ya ce qala Umar hal amaltahu bid-dinari wad-dirhami, shin amiltahu kai wata mu'amala da shi bid-dinari, kuɗi na dinari ko azurfa? A yau sai mu ce kuɗin irin ƙasar da muke kashewa
ka taɓa ba shi kuɗi masu yawa ka gwada amanar shi allazi yu'rafu bihi wara'ur rajul wanda ake gane tsantsenin mutum ka taɓa yin haka da shi fa ajaba rajulu la mutum ya ce ya amirul mu'minin gaskiya ni ban yi haka ba ni dai kam na san shi fasaha bihi Umar ya ɗaga murya a mutumin sai ce la'allaka ra'aitahu qa'idan yusalli fil masjid kawai dai ka gan shi yana yawan zuwa masallaci ana sallah da shi shi sanya ka faɗi wannan haka yarfa'u ra'sahu taratan wa yahfiduhu taratan ukhra yana haka Allahu akbar haka ya kabudu ko ya sadlu ko ya jinsatul isra ko ya idinu duk kana ganin shi ustaz ne yace wallahi dalili kenan ka san Umar Allah ya bashi faraddar rajulu na'am sai mutum ya ce gaskiya ne ya amirul mu'minina ni na masa shaida ne da irin yadda na ganshi mutumin kirki a masallaci da sauransu fa qala lahu Umar sai Umar ya ce izhab fa innaka la ta'rifu jaye nan kai baka san shi ba waltafata ila rajulin wa qala lahu sai kalli shi wannan mutumin da yazo da wanda zai masa shaida sai ya ce ikkini bi man ya'rifuka ka zo man da wanda ya san ka wannan bai san ka ba jama'a mun gane ashe ko mu da aure ne cewa ne wani ya zo na bu da aure yata an ce kuma ka san shi a kware ko na san shi a na san shi mutumin kirki ne muna zuwa wa'azi da shi muna kaza to abin da ka sani kenan kamar a je a yi proper bincike ka da kyautata masa zato kai kuma alhamdulillah yana da kyau a musulmi ya kyautata wa dan uwansa musulmi zato amma irin wannan ka ji dai akan shaida ne ba aure ba wani abu ba Umar ya dinga masa kuma an gani ba za ka ga mu in dai muka ga mutum a masallaci ma kyautata masa zato kuma alhamdulillah har zuciyar mu musulmi haka muke har zuciyar mu yanzu ne ba ka ci kuna kyautata man zato ba ko kai dakin karatu idan za ku je ku tambaye mata na yawa da yace tabi jan ai wannan da kuke ganin su sai aka kuma dole su faɗa kai ma aka ce mata ka haka ba ta ce zai ya kaji mace ta yaro mai gidanta ai wai wannan mutumin kirki da albarka to in dai da wata kafar da zai karo ta uku ko ta hudu sai ka ji a ce mata yace ai wannan da kake hakuri muke da shi ba haka bane ba idan mace matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi aure ya auri budurwa ya auri mata bazawara ta zo gidan Aisha ta dabe ta ce oh yau a garin yanzu yake rasa wanda zake aura sai Muhammadu Allah ko ta sai tafi yan ai zaman da muke banda dabino da ake tsagawa bibiyu mu tattauna mu sha bakin ruwa mu sai mu kwana 30 ba komai a gidan kuma haka yake ita kuma alhamdulillah Allah ta muke ta samu annabi sai ta ce to yanzu me zaki ban shawara ta ce ai idan ya zo kici ina neman tsari da gare shi Allah sarki miskini ya ta karba wanda sani ba mace kenan annabi alaihi salam ya shigo ɗakin ta yana kusanta ta ce a'udhu billahi minka sai ya ce usti bi azimin ina neman tsari da wurin Allah daga kai ta ce sai ya ce kin nemi tsari da babban abu kuwa ya haɗa abu da Allah kawai sai ya sauka ta tafi da Allah ba mace ta ja mata ba ko kai a kara maka Allah ko kana jin kana wa'azi ko kai da agaji ne matan ka ta faɗin gaskiya a kanka a ka da kanka ne in ka ji mace tana faɗin gaskiya a kanka to ka zage mata zi ne kawai tana ta mu'amala da kayan dukiyarka amma daga san da ka dace ka ce ya kamata ai ma ra'aytu minka khairan qattu wani alheri ka taba ba duk ta manta ai ka mota da gige uwa ta ba karamin alkhairi bane ba ashe Umar radiyallahu anhu ya nuna wa wannan mutumin shaidar mutum sai Allah amma haka bai hana ka sheji mutum ka shaide shi ta iya abin da ka sani in an yi tuntube a hanya wannan kuma wanda ka ba da shaida wa shi zai maka kyakkyawan zato a wani gaskiya ina masa kyakkyawan zato ya san shi gurgudan abin da ya iya sani da shi kawai waɗannan matsako da ya san mutumin banza ne ai ba zai shaida a kan shi ba jama'a mun gane kwatancin to ashe sai mu gamsu cewar wannan bayani na Umar radiyallahu anhu kamar ya ɗora mu akan wani mizani da za mu auna ya mutum yake an ce in kaga mutum kaka tambayi ya yake tambayi abokanayen shi ko
in na kware ne to kawai tafi na kware ne, in ma an samu tuntuɓe a hanya Allah zai gyara abin insha Allah. Malamai sai in kayi baƙo kar ka tsaya wani kai ka san yanzu ba zamani ba a rike baki ya kake, rabu da shi kawai, da ya shigo gidanka sai ka ce to dan fita yawo na dan zaga unguwa, to duk wanda kaga ya biyo shi irin sa ne, wallahi irin shi ne. In ka ga da mutumin kirki to wannan rungume shi dan kirki ne, in ka ga ya zo da dan kanka to haka suke. Allah ka shirya da mu, na roƙon Allah ya sa albarkacin abin da muka ambata da daidai ya karba ya sa a mizanin hasanat, kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta muna. Malumanmu da suka yi hidima a wannan addini, tabbatar wannan kungiya ta Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, Allah kai wa rayuwarsu albarka. Wanda suka rasu Allah ta'ala ka ji kansu, mu da muke da rayuwa tare da sauran maluman namu Allah kai mana albarka, ka samu wange da su lafiya. Akwai uwayenmu da suka samu lalura iri daban-daban, Allah ka yaye musu. Wanda suka rasu Allah ta'ala ya gafarta musu, waɗanda adda rayuwa Allah ka samu wange da su lafiya. Allah ka sani muna wannan karatu don neman yardanka ne, Allah ka bamu yardanka ya Allah. Yaranmu da muke kokarin su zama mutanen albarka Allah ka shirya mana da su shirin addinin musulunci. Wanda suka fandare Ubangiji ta'ala ka maido mana su akan hanya ya Allah. Yayanmu da suke zamna ba maza mata Ubangiji ta'ala ka aurar mu da su wadan mutanen kirki. Wanda suka aura ka ba su abin yi, ka ba su abin da za su ci da su ya Allah. Mu kuma mazan ka ba mu abin auren, ka ba mu abin rika auren ya Allah. Ka tsare mu azabar wuta, ka azurta mana shiga aljannar firdausi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.